akwai wasu sifantawan da ba za ka yadda da shi cikin mahaifinka ba, da mahaifinka za a sa shi a maudu'in wannan tattaunawan sai ka ji an maka cin fuska. Ban san ko ana fahimta ba. To, mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah. Don uwa dai don Allah, zama masu ladabi, a cikin wannan jana'a. Ba mu da wani abu, musulmi ba ya da wani abu. Allah ya saka wa babban malami Ibn Taymiyyah yana faɗi, ‘yan uwa ba su san girka faɗin haka. Su yi haƙuri don Allah, su yi haƙuri. Yana faɗi, Shehu Maulana Sharif radiyallahu anhu a cikin littafin sa Al-Kafi fi ilmi tazkiya, duk da magana yana nan a cikin Al-Muqir, yana cewa cikin yabon wannan babban malami, yace babban malami ne da shi yana ɗaukan shi ma cikin manyan sufaye. Yace da almajiransa masu jingina kansu da shi za su ga maganganunsa da matsayinsa, za su san abubuwa da yawa a kan shi, da kila sai sun barranta daga shi, kila da za su iya barranta. Ala kulli halin dukanmu dai mun sani, yana faɗi a cikin littafin shi na zararren takobi akan wanda ya taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, as-sari maslulu ala shatin rasul. Allah ya saka masa da alkhairi, cewa kiyaye girman sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine addini, shine musulunci, shine musulunci. Tsakan uwa mai hankali, dan Allah mu yi hankali, duk musulmi ba yadda wani abu kamar sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya yadda a taɓa masa komai, ya yadda a ƙarar masa da komai, amma a ƙyale masa annabi Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam. Abinda wasu musulmai masu intisabi ga musulunci suke, wallahi azim, da waɗanda ba musulmai ne suka yi ba, da mun daɗe, da al'ummar musulmi sun daɗe da fara kone-kone da cire kansu. Masu intisabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsakaninsu da junansu, a da'irinsu, maganan da ko a mafarki ba za ka kaddara yiwuwan jinsa daga da'irar musulunci ba, yanzu ya zama shi ne mutu.